wai ɗan kura da kallaban tumbi a wannan mako ne wata muhimmiyar takarda mai ɗauke da sanarwa ta bayyana. Takardar sanarwa wadda ke ɗauke da saka hannun babban darakta DJ na hukumar jami'an kwastan duwaniye DJ Abu Uban Dawaki. Rangwame rahusa ta samu a gurin biyan kuɗin awon baburra a gurin hukumar jami'an kwastan duwaniye. Garabasa ta samu wannan kuma a duk faɗin wannan ƙasa wadda biyo bayan jin koke-koke na al'ummar ƙasar Nijar na nema ga gwamnati da ta yi sassauci da ragowa. To manyan magabatan wannan ƙasa sun karɓi kiran al'ummar ƙasa inda ita wannan takarda ta babban darakta daje na hukumar jami'an kwastan duwaniye Abu Uban Dawaki ta sanar cewa hukumar jami'an kwastan duwaniye ta keɓe tsawon watanni 3 domin gabatar da wannan garabasa ta ragowar kuɗin awon baburra, wato daga ranar 1 ga watan Oktoba 2024 sai zuwa ranar 31 ga watan Desambar ƙarshen wannan shekara. Wannan garabasar za ta gudana cewa a yanzu haka dai an samu ragowa kan kuɗin awon ƙananan baburra 'yan santimetar daga 50 zuwa 80 daga jika 49 da 'yan kai. Kuɗin awon waɗannan ƙananan baburra sun komo jika 24 da 'yan tambaye, sannan baburra daga 'yan santimetar 80 zuwa 250 dangin su moto kasiya lansin kinko royal ko ma daga ina aka yi da shi ko ma dai wace irin markace su ma sun samu ragowar kuɗin awon duwan, wato daga sefa jika 60 da 'yan tambaye. Kuɗin awon waɗannan baburra sun komo jika 29 da 'yan tambaye. Haka zalika mayan baburra masu tayoyi uku su ma an yi sassaucin kuɗin awon, wato daga jika 124 an karkato kuɗin an yi ragowa cewa za a biyan jika 58 da 'yan tambaye a je a auna waɗannan baburra cikin kwanciyar hankali malam a cikin sauki. Kaga abin da ake so ba haka dai ake so ba malam, a dai ji cewa dai 'yan ƙasa in sun kawo kuka hukuma ta saurara. Ga ta nan kana gani fa a nan fa su babban darakta DJ na duwan Abu Uban Dawaki sun karɓi kira da sunan shugaban ƙasa Chani da sunan majalisar CNSP da sunan gwamnati a wazabara matasa a kai baburra a auna a tabbatar da cewa moto naka ne, ga awu ga takarda ga shaida. Kaga kenan ba sha wai kare ya mutu gonar kura. Sannan a hankali dai magabatan wannan ƙasa suna karɓar kiran al'ummar wannan ƙasa na in ka ji wannan ragowa can ka ji wannan sassauci, gobe ka ji wancan ragowa can ka ji fannin kiwon lahiya, nan ka ji an ce harkar petrol, nan fannin cimaka. Yato Chani ne shugaban ƙasa, Chani ne ka san alƙawali da yake ɗauka wurin shi, alƙawali azumi ne in ya ɗauka sai ya kai. A raka dai abu ƙasar nan da addu'a dai a ƙara dai da addu'a a dinga dai addu'o'i da haɗin kai cikin cuɗayya da juna da aminci da juna al'ummar ƙasar Nijar. Duk wani mai kishin ƙasa na ƙasar nan dai ko ma wane ne a nuna kishin ƙasar nan dai a nuna kishin ƙasa a nuna haɗin kai da son ƙasa a ga dai cewa dai mu ma dai ƙasar mu ta Nijar dai an samu sauyin tafiya yadda ake buƙatar shi. Wannan shine fatan shugaban ƙasa Abdulrahman Chani. Jaridar Lokalar Amfiri ta ce musamman ma da ina aka ɗauko wancan fanni na zaman jiran ganin kahuwar majalisar shawara ta ƙasa wadda shugaban ƙasa Chani ya ce za a kawo ta a ƙasar nan ana nazari a ga dai cewa kuma su waye jagorori manyan jagororin wanda majalisar shawara ta ƙasa. To ai a nan ne yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar ke ta zaman jiran ganin an sa gwani na gwanaye jajirtaccen fasihin jagora dan kishin ƙasa mai son ƙasa, musamman ma dai wannan da al'ummar ƙasar Nijar ke fatan ganin shi aka sa cewa da Muhammad Hamisu Mummuni. Laru da Listuwar ta ce kaga ko fa maganar da ake fa ba da jima ba nan da ɗan lokaci kalilan fa ana ganin cewa dai kai za a kawo wannan majalisar shawara ta ƙasa. Lokalar Amfiri ta ce to sai mai kishin ƙasa fa to ni kuma sai fa a makon gobe. Zai soma ne da jaridar Le Monde aujourd'hui wadda ta rubuto cewa abinda yasa dangantaka ta yi tsami tsakanin Ham Ahmadu da Isu Muhammadu. Wasu magoya bayan da Isu da Bazum Muhammad da Hasim Masaudu su ne tushen rura wutar rikicin. Jaridar ta ci gaba da cewa mutanen biyu su ne suka yi sanadin mutuwar gungun jam'iyyoyi na AFC a wancan masu ƙarfin kawo canji da ya kunshi kungiyoyin siyasa 18 tun da farko, wanda jam'iyyar PNDS tarayya da ke matsayin ta biyu a cikin wannan kawancan ta fice daga ciki a shekara ta 1994 bayan zama na watanni 18 ana tare. Ficewar tata ne yasa aka rusa majalisar dokoki aka koma zaben 'yan majalisu a watan daya na janvier 1995 inda MNSD nasara da PNDS tarayya suka kulla kawance
suka samu rinjaye a gaban AFC, inda Hamma ya zama Prime Minister, shi kuma Isu Muhammadu ya zama kakakin majalisar dokoki, inda suka yi ta gasawa Muhammad Usman aya a hannu, suka hana shi shakat, komi ya tsaya cik a cikin ƙasa, har sai da Janar Ba'are Ibrahim Mai Nasara ya hamɓarar da su. Har a wannan lokacin ma duk Hamma da Isu Muhammadu suna tare, inda suka kulla ƙawancen CFD, ƙungiyar da ita ma ta hana wa Ba'are Ibrahim Mai Nasara shakat. Mutanen biyu suna tare har sai a shekara ta 1999 da ɗan takarar jam'iyyar PNDS tarayya ya sha kaye gaban na MNSD Nasara Tanja Mamadu a zaben shugaban ƙasa na ranar 15 ga watan Nuwamba 1999. Kai har ma kama Hamma Amadu da kuma tsare shi a gidan kurkukun Kutukale kan zargin ya ci kudaden tallafawa kafofin labarai sefa miliyan 100. Rukunin 'yan majalisar na PNDS tarayya sun taimaka wajen ganin an sako shi. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta karkare da cewa kokowar ganin wanda zai jagoranci jam'iyyar PNDS tarayya shi ma ya taimaka wajen ƙara rincaɗewar kusancin mutanen biyu, Hamma da Isu, wanda yau a Nijar babu wanda zai ce ga dalilin rabuwar waɗannan mutane. A wani labarin na daban, jaridar Le Monde Aujourd'hui ta rubuto tare da yin ayar tambaya cewa wai wane ne ke bayan ganin an ɗauke mazaunin babban birnin ƙasar Nijar daga nan Yamai zuwa cikin ƙasa ko zuwa wani wuri na daban. Ganin wasu 'yan Nijar ne ke da ra'ayin ganin an canza kafital ɗin daga nan Yamai, to suna da wani tsarinsu ko burinsu da suke so su cimmawa. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ci gaba da cewa a zamanin gwamnatin da ta shuɗe an shi wasu na ta faɗin haka, musamman ma a lokacin da ake ta musu zanga-zanga. Kuma yanzu haka akwai wani shafi na Facebook da aka buɗe na wani mutum na tsohuwar gwamnatin da ake ta yada wannan farfagandi kan wannan batu na a canza babban birnin ƙasar ta Nijar daga Yamai. Kuma wannan mutumi da gwamnati kaɗai ke iya fito da shi, kuma ina amfanin fito da shi ganin irin halin matsalolin da ƙasar nan take fama da su. Kuma masu yada wannan batu sun tanadi isassun kuɗaɗen da za a gina sabuwar headquarter ta Nijar, kuma sai bashe ne magabata za su kawo ƙarshen ire-iren waɗannan abubuwa da wasu ke yi fuskar su a buɗe, inda suke kawo kacce na ce a tsakanin 'yan ƙasa. Ire-iren waɗannan batutuwa su ake yi har a shiga cikin wani wadi, don haka bai kamata magabata su rika yin saku-saku wajen nuna halin ko in kula ba, in ji jaridar Le Monde d'Aujourd'hui. Sai jaridar Le Courrier wadda ta rubuto gaskiyar abin da ya sa aka tsige mataimakin daraktan fadar shugaban ƙasa Habibu Isufu. A cewar wasu majiyoyi masu tushe, an tsige shi ne saboda ana zargin yana da hannu cikin harkar cin hanci ta hanyar amfani da mukamin shi, inda magabata suke zargin shi cewa ya karbi cin hanci na kuɗaɗe har ma da gida ginanne a unguwar Kwara Kano a wata harka da ta jibanci man fetur. An ce lokacin yana kan mukamin nashi, Habibu Isufu ya fi gudanar da harkokin shi na kanshi fiye da na gwamnati. Jaridar Le Courrier ta ci gaba da cewa in dai an zurfafa bincike sai an gano cewa ba shi kadai bane, in dai kan abin da ya jibanci man fetur ne. Tuni kuma ake zaton shi ma wani jami'i na WAPCO yana ciki, da ma wasu mutanen da ake ambato sunayensu, in ji jaridar Le Courrier, wadda ta sake rubuta wani labarin cewa me ke faruwa ne a ma'aikatar rumbun tsimi da tanadin abinci OPVN, inda wasu labaru ke fitowa cewa ma'aikatar ta saya babban daraktan nata na OPVN motar shiga zuwa wurin aiki har ta miliyan 140 kirar Languruza Jewi, wadda aka ce an ba da kwangilar sawota ne tun a zamanin mulkin Bazum, kuma an miƙa ta ƙarshen watan Yulin wannan shekara ta 2024. Jaridar ta ci gaba da cewa a cikin ƙasar da ƙyar da su ɗin goshi gwamnati ke iya yin albashi ga ma'aikata, ga kuma kuɗaɗen fansho ga waɗanda suka yi ritaya, ga alawus na ɗalibai, a ce ana sayan mota guda akan miliyan 140 na sefa. Abun akwai matuƙar mamaki. Jaridar ta ƙara da cewa kamata ya yi shi babban darakta na OPVN na yanzu, wanda mamba ne a ministar ceton ƙasa CNSP, Kanal Sidi Muhammad, ya ƙi sa hannu kan wannan kwangila ya soke ta kwata-kwata.
jaridar ta ce da ta tuntuɓi ma'aikatar ta opvn kan wannan magana ta sayo mota guda akan miliyan 140 sun faɗi cewa tsohuwar kwangila ce tun shekara ta 2022 kuma tuni har wasu manyan jami'ai uku na opvn sun sa hannu kan abiya su ne daraktan da ke kula ko ba da shawara idan za a yi wani aiki a ma'aikatar da mai kula da sashen kayayyakin opvn da kuma shugaban gareji ta opvn waɗanda duka su uku suka ce motar sabuwa ce saboda haka a biya. Idan dai ana tuni haka kawai aka rusa ofishin na opvn na ainihi ba tare da ya yi wani abu ba ko nuna alamar gazawa ko faduwa, aka zo aka ɗauki wasu benaye biyu kusa da kusa a kan hanyar francophonie na wani mutum mai sunan Sadiq Emil, wani mai karfin faɗa a ji a gwamnatin da ta shuɗe, inda yanzu nan ne aka maida ofishin na opvn da sunan haya, in ji jaridar Le Courrier. Daga ƙarshe sai jaridar La Rue de l'Histoire Info wadda ta rubuto cewa har yau din nan ana ta buƙatar tsohon shugaban ƙasar Nijar Isu Muhammadu a tsakanin ƙasashen duniya, inda ko a ranar 1 ga wannan watan na Oktoba ya kasance a birnin Dakar a matsayin shi na jagoran wata kungiya kan sha'anin tsaro da ci gaba, kuma ya gana da shugaban ƙasar ta Senegal Bassirou Diomaye Faye, inda suka yi wata tattaunawa ta keke da keke kan batun tsaro a yankin na yammacin Afirka, in ji jaridar La Rue de l'Histoire Info. Ƙarshen shirin jaridun na wannan mako kenan, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.